Mai girma gwamna, rushe ka gyara. Mai girma gwamna, ka rusa ka gyara. Abba ka rushe kawai ka gyara. Duk abin da ka ci karo da shi wanda ba daidai bane, to ka rushe ka gyara. Abba duk inda ya dace ka rushe ka gyara. Kana da kudurori da manufofi masu kyau akan al'ummar jihar Kano. Kurɗu ne suka zaɓe ka masu tarin yawa da babu kamar su a ƙasar nan. Sun tafi sun banmu da bashi a jihar Kano. Babu ruwa. Sun banmu da rikice-rikicen addini. Babu magunguna asibiti. Sun banmu da rikice-rikicen kasuwanci. Babu cikakken ilimi. Sun banmu da masu kwacen waya. Babu wutar lantarki a jihar Kano. Kana Abba gyara ya toyi. Da cizon mutum da magana ɗaya aka san shi. Can alkawari cikawa. Injiniya Abba Kabir Yusuf ka yi alkawari kuma ka cika. Wani ma yayi rawa bale dan makaɗi, tafi abin ka jikan dabo. Mai uban gida Madugu, Kano taku, Abuja ma taku. Abba ka rushe ka gyara daidai kake mana. Da darbe ne ka kana awa waraka ta tu inda rabbana. Inda dan Musa. Dar. Wannan sako ne daga Safwan Jiwai Kwankwaso dan gwagwarmaya.